wato Malam Musa. Na'am. Aihuwar ya mace albarka ne. Banda gida da ta gina mishi, duk shekara sai ta kai shi umara. Wato batun abinci da sutura kuwa sai dai ba wani. To Malam Audu, washin kai zancen wa kake yi ne? Ka manta? Makwabcina da muka zauna a wacce anguwar Malam Mudi? To ya ɗaya tak Allah ya bashi mace. Ya tsaya ya dage akan karatunta, ta yi karatu, ta gama karatunta, ta yi digiri, yanzu likita ce. Ba abin da ba ta mishi na rayuwa. To kaga yana girban irin hatsin da ya shuka baya. To ni kuma gashi ina ta girba irin kurakuran da na aikata baya. Salamu alaikum. Ina yayinki? To ki tafi gidan abokin nasa ki ce yanzu ina neman shi. Ga tsaraba shi na zo mishi da shi in ya ga dama ya san miki. Sata ka miki maza ki je. Sanda yake. Haba malam, ita ma fa yarka ce ta cikinka. Bai kamata ka dinga nuna bambanci a tsakaninsu ba. Kada ka manta kowane ɗa da irin nasa baiwar, musamman Nanama da take da hazaƙa a makaranta fiye da ɗan uwanta. To ina ruwana da ƙoƙarinta, amfanin mai ilimin nata zai mun, wanda ƙarshe ma'aurar da ita za mu yi ta koma 'yar gidan wani? Shi ko ɗa namiji shi ne riƙe gida ko bayan raina. To kin ga ko shi ya fi cancanta don ba cikakkiyar kulawa ba 'ya mace ba. Ƙarshe ma don tsabar matsuwa da na yi don aurar da ita. Tun tana shekara 13 ne mata aure. Sanadiyar hakan ya sa ta kamu da ciwon yoyon fitsari wanda shi ne ajalinta. Allahu Akbar. Gaskiya haka akai. Na tuna mutuwar yarinyar. To wai ma ba haka ba. Shi dan uwan nata yanzu ina yake ne, dan zan iya ce maka na kai shekara 3 ban sa shi a idanuna ba. Malam Audu, ba zan boye maka ba dan kai amina ne. Ni ma da na haife shi na kai shekara 3 ban gan shi ba. Yana can Abuja tare da iyalansa. Ranar da ya bushi iska shine zai aiko min abin da bai taka kara ya karya ba. Ta kai ga yanzu duk tsufan nan nawa sai na tashi na nemi abin da zan ci da kyar. Ranar da na samu a dafa a gidan, in ban samu ba haka muke zama. To Malam Musa, an dai tafka kuskure baya. Wannan sai dai zama darasi ga 'yan baya. Allah kyauta. Darasi